Barkanmu da jamewa, sunana Buzo Dan Fillo, wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbuda! So tarin yawa ni ne kuke jin muryoyina a fasararin fina-finan kamfanin Algaita Top Studio. Saboda haka karki shigo da wannan tsayin naki cikin wannan rikicin namu. Kawai ki fece. Ni ma har Indiya ce. Shugaban gumaka, mai mulkar shedanu, sarkin yankin Asuras, shugaban daular Lanka. Wannan rabana ne ba sarki. Shiga ciki! Sosai an jima. Wato ta taba ka, hadda. Ni kuma na taba ka ga bushiya ya taba ka ko? Kai zan bar nan wajen kamar manyan gila masta sarki rawa. Babarawo baban soyayya. Kaka azzalumin bawa da dai sauransu. Kamfanin Algaita Dub Studio, Algaita Records da mai suburbuda sun yi haɗaka wajen shirya muku gagarumin wasan sallah, inda za ku yi tozali na hakika da mai suburbuda. Haka zalika da sauran zaratan mawaka irin su Kazi P, Daladawa, Buzo Dan Fillo, G-Fresh da Alamin da kuma Mufi. Za yi wannan wasa ne ranar 3 ga sallah wanda ya daidai da ranar Lahadi 17 ga watan Yuni da karfe 3 na rana. Wajen wasa 3-star Advert, lamba 3 gidan Dallati titin Badawa idan an soka daga babban titin Ring Road. Kudin shiga babban tikiti 500, karamin tikiti 300, tikitin yara kuma 200. Ku yi maza ku hanta yau mu jami. Domin cancarewa a cikwalkwalin kodumu. Saboda haka ku tattaro ku rugun samo ku sambado ku an tayo zuwa cakwalkwalin 3-star event domin cancare wasan sallah. To yi kenan.